daɗa kyautata mun zato na alaƙa ta da ku shugaba. Suna cewa na gaishe da ku a cikin ba a ba mu babban rabo. Suna daɗa kyautata mun zato na alaƙa ta da ku shugaba. Suna cewa na gaishe da ku a cikin ba a ba mu babban rabo. Salati sauyawan sunkuyo na motsin masu neman rabo, da narkewar zukatan halitta sanda suke kiran shayabo, da numfashin fitar hayyaci na masoya masu babban rabo. Nake cewa salamun alaika habiballahi sirrin yabo. Da alƙalamin cikin zuciya na zube a gaban ku zan kattaba abinda ya faru tun kan aini nake nema a sawun gaba. Takardun hankali ko na imani ba za su ɗauke shi ba, aban haske aban lamuni dan Allah ba a buyansa ba. Masoyin nan na fil azal da kuka yi wa dashen tsiran zuciya, aka yi masa rai da ruhin ku sai ya zamo zatinsa ya sunkuya. Gaban hasken ku ya abɗayi ta yadda jininsa zai zagaya, ya zam surarsa sunan ku ne surarsa ta ko'ina in ɗaya. Kamar dai gani raudar ku annabi can gefen ƙasan mumbari, da na daga kai nake tozali da buwayayyen ginin tambari. Katangar nan ta zinariya ita ke dawo da ni zahiri, na ce aljanna aljanna ce masoya ayari ayari. Ana ta zuwa a gaishe da ku a wuce ba mai zama tubali, a raina sai na ce na yi so matsaya ta tun da ba hankali. Da daidaito cikin zaman dirshan nai ka sake kamar gadali, na ji sanda raina yake motsi daga dausayin banzali. Kafakan lawi yara hajjal arwa ya alaika aini salam, kazantaccen masoyin kadin nan ne ya iso diya alƙalam. Manemin gafarar kalikinka a kullum ya imam al'alam, a taitika ta iban ya rasulallahi kamar alifin dalam. A wanken zuciyata da dattin ruhina a tayar da ni, a tsarkake rayuwata da albarkar ku a ƙara shiryar da ni. Umarce su don tausayin ku ce a shigo a zaunar da ni, a samun sitirar ambatan ku ce musu za ku gana da ni. Ku umarce su ya anjalal ainaini idan ina yin zuma, ku sani zuwa cikin zuciyata inda akwai ta na sallama. Ku ban kashafin ganin zahirin ku da alfarmar ku kar na yi kama da wanda ya gan ku baya ganin ku a san da ya gan ku ya tsinjima. Kalamai na su dace da ku daga harshe har zuwa zuciya, idan na yi sallama kuma ku amsa ya hajjil umam ɗaya. A ce da mala'iku kar su firgita hafiz duk su ɗan tsaitsaya, a sanda na ce salamun alaikum dibjin kar na ɗan waiwaya. Na shaida babu Allah idan ba wanda ya kage hasken ka ba, na shaida shi ya aiko ka sannan bai manzo a bayan ka ba, na shaida ka isar da sakonsa gaba ɗaya bai rage babu ba. Adalci kai ka daidaita al'umma baka boye haskensa ba. Mutum aljan duwatsu da dabbobi sun tabbata ka isa, du haske ruwa da iska tsirrai kaf da ke ban ƙasa. Baki da fari dukannin halittun Allah sun ji saƙon ƙasa, bashiran wa naziran na gasken gaske ilahu ka kaddasa. Ibadu kyan dabi'u da halayen girma sufofin ka ne, karamci kau da kai da kara da mutunci duk iyalin
iyalanka ne. Rabo baiwa rabauta da alfarma a cikin kamalarka ne. Wa billahi azim annabin rama kai din madubinmu ne. Fadan ka zo ba kairal wara da ba wani dan adam salihi, da ba girma bare arziki da nagarta ko kaɗan abdahi. Jazakallahu khairar rasulallahi abin yabo muflihi. A yau dukkan halitta tana kallon sha'aninka ne aflaki. Afirka, Europe da Latin da Asiya mamudu duk naka ne. Dukkanin duniyoyi da taurarinsa a yau gidajenka ne. Da arshi da burja har alamul aflaki gurin masoyanka ne. Da na ce in dai da akwai su yankinka ne. Mutane sun gaza, Aljanu sun kasa, kai kaɗai ne gwani. Kana tsaye ka kifar da kowa, ƙasa kairul kalki mai zamani. Mabuɗin sirrukan duniya da kiyama maganin magani. A komai sai da kai shugaba rawanin kudura mafi lamuni. Afirka gida musamman Kano ba kowa wanda ba naka ba. Mu tattauna su tamkar gyada duk mun haɗiye su ya shugaba. Siraran ma ka karar da su don mu ba mu san makwancinsu ba. Birane har zuwa ƙauyuka ba inda maza a same ka ba. Sabida yawan ku shamsa lauda a duk yankinmu ba kafiri. Idan da akwai shi ma ya mace a cikin kura kamar munkiri. Salati sai yawan ambato da yabon ku ake ta yi zahiri. Biki suna kamar maulidi suke su magun mutanen gari. Mazajen ya shafi alwara da an haife su sunanka ne. Lamirin ma da ba a faɗa domin a kiyaye girmanka ne. Ana haifar diya sai a sa mata suna digirin naka ne. Uwa ko yarka ko dai a mata yanka kwarai abin sirri ne. Salamullah ala wanda Allah ke so tun ana baɗini. Salamullah ala wanda bai da kini komai yawan zamani. Salamullah ala wanda domin shi Allah yake martani. Salamullah ala hamilil asma'i farin cikin mumini. Salamullah ala wanda ko da dugo wani da ba zai kai shi ba. Salamullah ala sayyidin sakalaini da bai iyakarsa ba. Salamullah ala nasirul haqqi bil haqqi gatan uba. Salamullah ala darratil baida ya asan da zai rarraba. Salamullah ala mai fari mai kore bayyanar tabbaci. Salamullah ala akramul kurama isa martakar lokaci. Salamullah ala ajudis sadati batin da ba sokaci. Salamullah ala arfa'il a'la mai baiwa kowa ya ci. Azimul jayi barka da warhaka kafu gaban amaki shiya. Jamalillah ya an sarkake ka ta kowace bayyana askiya. Ko kaskanci ya zo gunka sai ya girmama sayyidal anbiya. Ana shahara da girman ka ne ni na ga kan anan duniya. A inda na ganni ya shugaba na san kai ne ka zaunar da ni. Ina sallah ina murmushi soyayya za ta kayar da ni. Ba san adadin ruku'u ba ko sujada domin anan babu ni. Da nai sallah anan sai a ce min dawo nan ana biye da ni. Karamci ne mabudin kusanci dan ban kai a dube ni ba. Idan ma za a kalle ni na san bai wuce dan a kore ni ba. Amma sai gashi an girmama ni cikin raudar ku ya shugaba. Alam na sharah ta lullube ni da alfarmar ku ba gairu ba. Ni ban ji isa irin taka ba, ban san kowa gabanin ka ba, ban taba jin
wanda zai kai ka ba, dan ba girman da ba naka ba, ba wani mai ji da bai ji ka ba, ba makalukin da bai san ka ba, ba alkhairin da ba naka ba, ba wanda ba zai ji kafin shi ba. Subhanallahi ya shugaba, ya shugaba, subhanallahi ya shugaba. Idan sama ta rufe duka halitta ba alamun da bai bi ta ba, sai ga ka saman ta kalin lube ta gaba ɗaya ban ga sauranta ba, kamar wani dan dugo ta koma a ƙasan ka akwai ta ba babu ba, bayan Allahu ba wata saman a saman ka ba za a tsage ta ba. Jalalace jamalar ka Ahmadu ko haiba kamalar ka ce, wayar ta fi ƙarfin awon ilimi wannan isharar ku ce, kana gajiyar da mai hankali dama ka san lalurarsa ce, ta yaya za a gano ka bayan tun kafin ka zo kai fice. A taimaki mai yabo ya Rasulallahi a buɗe ƙofar shiga, ina so ne na gaishe da ku na isar muku sakuna ga daga masoya ne da ke ba da fansar rai domin ku sun mariga, sun ce in dai akan san ka ne to ko wuta za a sai sun shiga. Ayi mana gafara shugaba sauran tawagar suna nan tafe, idan visa tana jinkiri mun san kai ne mabuɗin rufe, waɗansu saboda shauƙin su zo halarar ku idan su ya kakkafe, suna kuka cikin magiya da kiran sunan ku sun kikife. Ya shafi alwara mun gode dan ana yi da mu, mun san wallahi an san da mu, ya Ahmadu to a ƙara da mu, komai za a yi a sahar da mu, in za a taho a dawo da mu, duk wani motsi a motsa da mu, duk alfarma a sahar da mu, kowace ƙofa a buɗe da mu, dukkan sirri a nusar da mu, rai shayarwa a shayar da mu, ƙarfin dafa iya tserar da mu, girman jalabi ya datar da mu, abadan kar ai rabo babu mu, masoya kar su cutar da mu, mu ma kuma kar mu cutar da su, makiya kar su gamanni da mu, mu ma kar mi kawance da su, makusanta kar su watsar da mu, kar ai wani yunkuri babu mu, bargon kudura a yafa da mu. Ya shafi alwara, ya shafi alwara, maulana ya shafi alwara, ya shafi alwara, ya shafi alwara. Suna da kyauta jamin zato na alaƙa ta da ku shugaba, suna ce